dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya kiraruwa inda yake ci gaba da shan caccaka musamman daga yan kudu bayan da ya kalami mai kama da nuna kabilanci a siyasar kasa da take bukatar kowa tunda ta kowa ce. Shi ma Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya yi sabutar baki a Kaduna wacce ke ci gaba da janyo masa cece kuce duk da cewa jam'iyyar ta kasa ta yi mazan ta zabi da domin rarrabe tsakuwa da tsaba. Honorable Adamu Gulma, mataimakin shugaban karamar hukumar mulki ta Argungu, ya ce batun shirin tallafin nan na World Bank da ake baiwa mata kuɗi shiri ne na gwamnatin jihar Kebbi jagorancin Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Sabanin yadda wasu ke da'awa suka sharbe daga sama har suke musu rintan alhaki, dan haka yi warware zare da abawa har da ƙarin cewar. Sai ka ce a'a, ba fa dauran aure na ba, 1 million match din ne ake. Ni ce haka yace, ni ce to duk da dan takarar chairman din mu Alhaji Salihu Ahmad Kesi, taron da yayi ga zaben mu yayi yawan wanga taron da an kai. Ya ma hishiyawa. Mai sauraro, assalamu alaikum, sannun mu da sake kasancewa tare ta cikin shirin rana ba ta ƙarya daga gidan rediyon tarayya na Ikuti FM. Mu kamo sauran shirin daga Can National domin jin wainar da ake toyawa Almuhim daga gidan ƴan Lema, wanda tuni suka kaddamar da kamfe ake ci gaba da bazama. Duk da tarnaƙin cikin gida ƙura ta kilafawa, tsagin wasu gungun gwamnoni ƴan biyar masu bara'a da tafiyar wazirin Adamawa. Bikin magaji dai bayan hana na magajiya Ala Tilas Atikun ya zuba musu ido ya shiga duniya neman jama'a. An kuma jiwa Atikun wajen wani taron gani da kwamitin haɗin gwiwa ƴan arewa, yana cewar ƴan arewa fa sai ɗan arewa, ba su buƙatar berebe ko inyamuri matsayin shugaban ƙasa a ƙasar nan kakar zaben 2023. Magana Zanar Bunu, wannan ƴar sadara ta tayawa da Atikun wata husuma tutun rana da fitila tsakanin ƴan rajin ƙasa ɗaya al'umma ɗaya da kuma ƴan kudu da ke ganin akwai burbuɗin kabilanci cikin wannan maganar, wanda ake ta ƙoƙarin haramtawa yayin yakin neman zaben ƙasa don da yakan iya jawo tunziri. Inda kuma mafiya yawancin masu mai da martani ke ganin cewar ƙasar nan na buƙatar ɗan takara ɗan Najeriya da zai ɗauki kowa matsayin ɗaya, babu nuna bambancin addini ko ɓangare. Daga cikin ƴan gaba-gaba cikin masu cari akwai Festus Kiyamu, mai magana da kwamitin yakin neman zaben shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, inda ya ce kamata ya Atikun ya gimtse wannan takara ta saboda sarɓar rashin iya kalami a bainar jama'a. Wannan kenan. Shi ma dai na APC Bola Tinubu ya halarci taron zuba jari na jihar Kaduna karo na 7 da aka shirya. A jawabin da ya yi ya tuntuɓan harshe, inda ya ce Malam Nasiru ɗan Rufa'i ya sauya abubuwa marasa kyau zuwa munana, maimakon ya ce ya sauya munanan zuwa masu kyau. Haka dai aka yi ta yi wa zancen nasu sirkullen fassara, sai dai APC ta ƙasa ta hasala ta ƙosa da wannan turkaniya, don haka ta ce ajizanci ne kawai na ɗan adam da kowa zai iya furtawa. Duka a wajen taron ne kuma Tinubun ya yaba gwamnan jihar Kaduna da cewar ya yi ƙoƙari wajen ciccire tattalin arzikin jihar, kamar yadda shi ma ya yi a jihar Legas. Ya kuma yi bisharar cewa zai bunƙasa lalitar ƙasar nan don ci gaban kowa idan ya kai bantansa. Bari mu jingine ta haka don labaran saman da yawa suke. Mu gangaro nan jihar Kebbi, inda muka taɓa Ali da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Argungu game da zantukan da suka karaɗe gari na shirin baiwa mata jari na gwamna Atiku Bagudu, inda ya ce bai ji daɗin yadda ake musu runto ba, don haka ga zahirin gaskiyar zance yadda take tartiban daga bakinsa. Sunana Honorable Ali Sani Gulma, Vice Chairman na Argungu Local Government, kuma PRO na Vice Chairman na Kebbi State gaba ɗaya. Game da maganan da kace Mansur Adamu Gulma ya yi, ya ce ba a ba da tallafi, gwamnatin jiha ba ita ta ba da tallafi ba, to hakikanin gaskiya Mansur Gulma ba shi ya fara faɗan wannan ba. Sun nemi wata yarinya a cikin garin Argungu wadda bata san makarin yadda abun yake ba, suka sai mata niqabi ta sa ga fuska, ta fara rufe fuskanta ta faɗi haka kamar yadda shi Mansur ya faɗa. To akwai wata yarinya ana ce mata Zinatu, wannan aikin ta san shi ƙware da gaske. Sun neme ta cewa don Allah suna son su biya ta kuɗi ta zo ta yi maganan nan cewa tallafin nan ba gwamnatin jiha ka ba sai ba, saboda me? Saboda a samu ko da za a yi nasara cikin garin Argungu da Argungu Local Government. Sai ta ce ita gaskiya tsakani da Allah ba za ta yi haka ba, saboda tana da yaƙini, tana da tabbacin cewa mai girma gwamna shi yake bada wannan tallafin, saboda World Bank tana bada kashi 30, mai girma gwamna yana bada kashi 70. To ya za a yi ta zo ta yi ma mai girma gwamna ƙarya? Allah ya sa ita wannan matar da suka sa ta faɗi wannan magana, kamar yadda ka ga shi Mansur ɗin nan ya faɗa kawai bai san makarin wannan magana ba, haka ita ma ta zo ta faɗa. Dalili kuwa na ce maka Mansur bai sani ba, abinda ya ce wanda ya zo da wannan tallafin Sanata Dr. Yahaya Abdullahi ya ce kuma tallafin nan ana ba da shi ne a jihohi na Najeriya kamar guda 5 ko 6.
wanda kuma ba haka bane. Sannan yace a jahar Kebbi ma ana bada shi kamar lokar gamman 3 zuwa 4. Na farko yace ana bada shi birnin Kebbi, yace ana bada shi Bunza da sauran lokal gamman guda biyu wanda bai fada ba. To kaga shi ya nuna cewa Mansur tsakani da Allah bai san ina ake wanda uba da wannan tallafin ba, bai san ina wannan tallafin ya fito ba. Na farko magana tsakani da Allah, wannan tallafin ya fito daga World Bank, kamar yadda na ga maka World Bank tana bada kashi 30 mai girma, gwamnati sanata Atiku Bagudu yana bada kashi 70. Kai kanka da kake dan jarida, in kana da wanda kake alaka da shi cikin birnin Kebbi ko cikin Bunza ko mace ko namiji, ka kire su ka ce akwai wata gidoniya da ake yi, wata akwati da ake yi wanda ake ce magatan mata, sunan akwatin kenan. Ka tambaye shi ka jiya ka ce don Allah suna da ita Bunza ko ana ba su tallahi Bunza? Wallahi ba a ba da tallafin nan Bunza, ba a ba sai birnin Kebbi, duk ba su cikin wanga tsari. Ya tsarin yake kuma ina da ina ake yin sa a jahar Kebbi? Ana yin shi ne wuri local government 3 a cikin jahar Kebbi, wanda zaka iya ƙara gane cewa mallamawa bai kosan da wanga tsarin ba. Local government 1 a cikin garin Argungu, local government 2 a Meyama, local government 3 a Engaski. Zone 3 muke da su, muna da Kebbi North, Kebbi South, Kebbi Central. To a cikin Kebbi North mai girma gona yace a dauki Argungu, a cikin Kebbi South sai mai girma gona yace a dauko Engaski, a cikin Kebbi Central sai mai girma gona yace a dauko Meyama. To kaga tsakani da Allah, in Dr. Yahaya ya kawo shi mallamawan Kebbi, wanda shi mun san a ka'ida yana wakiltar local government Argungu, Augi, Kangiwa, Kamba, Suru, Bagudo, guda ta aka dauka cikin nashi Argungu local government, aka dauki Engaski, aka zo nan Gondu Emirate, aka dauki Meyama. To kaga kenan in an ce Dr. Yahaya ya samu wannan aikin tsakani da Allah, kenan shi Adamu Aliru ko da Dr. Yahaya ya samu shi Adamu Aliru na kwana, amma Dr. Yahaya ya taimaka ma Aliru ya ba Meyama. Sannan in an ce Dr. Yahaya ya samu wannan aikin, to kaga kenan Dr. Yahaya ko da ya samu wannan aikin shi Bala ibn na Allah, kenan shi ma lokacin shi na kwana Dr. Yahaya ya taimaka mai ya bahi a cikin wannan gidauniyar mata. Wai ya ake yin ta? Gaskiya ne tallafin ake ba su kudi lakadan ko kayan kudi ake ba su? To alhamdulillahi a tsakani da Allah kudi ake ba su lakadan, amma yadda abun yake, saboda mu mun karanci abun da muna yawo muna ga mu mutane ba haka dai muka yi shi ba, sai da muka zo muka nemi ilimi domin mai girma gona ya taimaka ma mutane, to dole mu san mi a gaskiya abu. Farko mata za su fara bude akwatin nan, a za a kawo musu akwati su sa kudi naira 100 ko 200 ko 500, is depend abin da Allah ya kaddaro kina da karhi ko kuma ya danganta da karhinki. Kila in 200 kike iya sawa, wagga ta sa 300, wagga ta sa 500, wagga ta sa naira 100, abinda dai kissa shi na nan buce, kowa ya san abin da an sa, duk satin Allah ake zuwa a zauna. Idan aka zo aka hada kudin su ka dan yi zumla, to daga cikin ku in wanda ke so a ara mata kudi tana da lalurar ta kasuwanci ko wani dan abu, sai a bude akwatin. Dama akwatin tana hannunku, su mata tana hannunsu, makulli yana hannunsu, bai hannun kowa. Su suke bude akwatin su, su suke duba kudin su, sai a dauki kamar misali 10,000 a ara mata, sai ta je ta dan yi kasuwanci na dan lokaci. Dan kasuwancin nan da za ta yi, in za ta maida kudin nan 10,011 za ta maida. Daga cikin ana yi wani jibi, sai a dauki mai 5,000 shi ma a ara mishi. To ana tafiya yau da gobe yau da gobe, in lokaci ya kai daidai abin da ake son su cika, lokacin su ya cika, to sai a bude akwatin. In kesa 10,000 kudin ki rubuce 10,000 ne, to zaki ga 10,011 ko 12. In kesa 5,000 zaki ga 6,000 ko 6,500, ya danganta da dai abin da Allah ya kaddaro ki samu. Sannan bayan haka an shi account number dinki, an shi komi naki, zaki ga kudin ki kawai naira 60,000 cikin account dinki, kuma 60,000 din ga kyauta ne, saboda mai girma shugaban kasa General Muhammadu Buhari da kuma shi mai girma sanata Atiku Bagudu suna jin tsoron Allah, suna taimakon bayan Allah, sai ka ji dai mace ga kudi naira 60,000 cikin account dinta, wanda ita matan nan ko mutuwa ta yi babu wani mahaluki guda wanda ya sa hidi ba kudin nan, ko danta ko kananta, sai an bi hanyoyi kafin a samu an shi wannan kudin. Amma abin da ake gani wannan shiri kun dauko shi ne ga dangadan, saboda lokacin zabe ya zo ana ganin cewa ba ku yi wani abin a zo a gani ba a wannan yanki naku na Kebbi North, wato gwamnatin jaha. Shi sa kuka fito da irin wannan ga saboda ku tattaro hankalin matadan su ba ku ƙuri'a. Allah ya sani mu ba muna yi ne dan haka ba, amma abin da yasa shari'a ma ta yadda hal jazaul ihsan illa al-ihsan, wanda duk ya kyautata ma a kyautar ka kyautata mishi, to ba illa bane mai girma gauna ya kyautata ma al'umma ya taimake su. Ai kuma babu illa a hada musu cewa tallahin nan da kuke samu ga wanda ka taimakon ku,
ku san cewa dukiyar ku ce yan jiha kuke kuma Allah ya ba ku gauna adili mai jin tsoron Allah mai imani wanda bai son cin amana kowa bai son rike dukiyar al'umma ya ba da wayannan kudin 60,000 a baku Arugungu Gulma Cabinet gwamnatin ka ta APC ta yi aikin a zo a gani sai da talaka zai karbe ku zaben 2023 ya zo muku salin alin to alhamdulillahi wallahi naji dadin waga tambaya da kai mana Arugungu local government mu a tarihi ba mu taba samun mulki irin na mai girma janaro Muhammadu Buhari ba wallahi yanzu haka in zaka je cikin garin Arugungu mai girma janaro Muhammadu Buhari ya turo aiki an yi titi cikin garin Arugungu ya he kwara 30 wanda mai girma shugaban kasa janaro Muhammadu Buhari ya bada kuɗi kuma duk an kammala cikin kashi 100 kashi 99 an kammala kashi guda ne ba a kammala ba in ka zo garin Gulma mai girma gauna ka san dan kishin kasa ne kuma mai son jihar shi garin Gulma ya bada tituna guda biyu kuma titunan nan yanzu haka an biya kuɗi an fashe hanya ana ta aiki kai karo da karo ma saboda taimako irin na mai girma gauna da jin tsoron Allah irin nashi a matsayi ne na mutunan kirki yanzu akwai asibiti da aka ba su a jihar Kebbi kwara uku za a yi Kebbi North Kebbi South Kebbi Central to ta Kebbi North da za a yi da taimakon Allah mai girma gauna ya ce ba inda za a yi ta sai cikin garin Gulma kuma yanzu haka garin Gulma ana neman wuri muna neman inda za a zo a yi wannan asibiti da taimakon Allah wanda yanzu haka MPDP suna yawan cewa doctor ya kawo ta to ba mu damu ba saboda in ka kawo abin alheri ba sai kai yawo ba Allah shine zai sanar ma kuma Allah shi ya sanar mai mai girma gauna ya kawo mana wannan asibiti kuma tsakani da Allah asibiti na nan mun ana shirye da a fara yin aiki kuma bisa nasara bi iznillahi an yi wani taro makonni biyu da suka gabata na 1 million mammaci wanda shi dan takarar sanatan Kebbi ta arewa karkashin tutar jam'iyyar PDP wanda an ce wannan taro ya girgiza ku gaba daya an ce jikin ku ma sai da ya sanyi gaba daya gaskiya ne wallahi taron ma ina da labari kuma ina nan akai saboda an ce kun boye ba to alhamdulillah magana boyewa bata ko taso ba mu gare mu mai girma gauna dama mutun adili ne mai jin tsoron Allah abinda ya umurce mu gobe za a taro PDP ya kiri mai girma chairman dina Alhaji Salo Ahmad Kesi Ubandawaki yace gobe akwai taro wanda PDP za su yi a cikin garin Argungu ka san da shi mai girma chairman yace awo na sani ran kai dade yace to ka tabbatar da duk inda pastor take ta APC ko wata bana ko wani billboard wanda anka aje ga hanya cikin garin Argungu a tabbatar da an kwashe shi an kaura shi an aje shi cikin office har Allah ya sa PDP ta yi taron ta lafiya ta kare lafiya ta koma lafiya amma duk da haka abun mamaki wallahi sai Allah ya kaddare daga cikin su bata garin su sai suka zo suka samu office din yaran mu suka bubbige suka kwashe musu wayoyi yaran mu na ciki suka kwace musu wasu kayan kallo da abubuwan da aka gare su saboda irin mulki irin wanda sun kasaba can na PDP sai gashi abun haushi tsakani na da Allah na ga matasa rike da addunoni da yuka suna tahiya suna gugar abin ga titi nace to babu abin da za a cewa sai dai mu roki Allah ya shirye da su domin matasan ga mutanen ga ake wahala akan su suna da diya suna da mata suna da yaya ba su kawo yayan su na Ingila wasu na America ba su tahowa amma ku sun barku da addunoni sannan taron nan sai sun kace na 1 million match ne ma'ana kenan na tattake na mutum miliyan 1 to tsakani da Allah ni da ni gani azani kai ko dauran aure na akai na gidan wani sai ni ga cewa ai ga mutane na gani sai an kace a ba fa dauran aure na ba 1 million match din ne ake ni ce haka ce nace to ubangiji Allah ya taimaka duk da dan takarar chairman din mu Alhaji Salo Ahmad Kesi taron da yayi ga zaben mu yayi yawan wanga taron da an kai ya ma hishiyawa taron zaben Salo Ahmad Kesi wancan yankin naka kana da tabbacin cewa kai a la'akari da wannan maganganu da kai kenan zabe salin alin zaku tunkare shi APC ba ku da haufi ba ku da shakku Kebbi North da Arugungu alhamdulillahi ai kaji na hada maka ba mu da shakku domin rashin shakku mu ai aiki shi ka saka kai shakku mai girma janar Muhammadu Buhari na hada maka duk garin Arugungu duk dan Arugungu mai kishin Arugungu duk Argungu wanda ya san ciwon kai ne ya san ba a taba gwamnati da ta yi aiki cikin garin Argungu ba irin wagata mai girma janar Muhammadu Buhari hannun Dr. Yahaya ko ta hannun Dr. Yahaya mai girma janar Buhari yace a zo a yi wannan aikin kuma aka zo aka yi tsakani da Allah kuma aiki yayi kyau duk garin Argungu addu'a muke wa shugaban kasa Allah shi kare shi shi kare dan takara te kuma su ba su nasara tun daga sama har kasa jami'ar APC bana jami'ar APC insha Allah tun daga mai girma Tinubu har abinda Allah ya kawo dan majalisar jihar mu Nasiru Dan Umar dukkan su muna fatar bi iznillahi Allah zai ba mu sa'a babu kowa ko kansila ba su samu bi iznillahi PDP dama jihar Kebbi tsakani da Allah ta kare ba ta da kowa ba ta da komi ba mu tunananta da komi domin matasan Kebbi suna da hankali suna da ilimi suna da wayewar su suna da tunani mai kyau sannan mu mutanen kauye karau da karau tsakani da Allah hankalin mu ya kwanta kware da gaske ganin irin ayyukan da gwamnatin jihar Kebbi ke yi na alkhairi wanda muna da tabbacin bi iznillahi mai girma
gwamna ba sai sun yi yawon campaign ba alhorma abinda suka yi dai insha Allah Allah zai ba mu nasara akai ne honorable aliyu adamu gulma kenan mataimakin shugaban karamar hukumar mulki ta argungu azantawan mu da shi ta cikin shirin rana ba ta ƙarya da fatan an ji dadin zubin na yau sai kuma a tara lokaci na gaba idan Allah ya kai mu shiri da imran musa ke shiryawa umar kofar na isar na gabatar ke cewa ku huta lafiya daga nan gidan radio tarayya na ikuti fm birnin kebbi